to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan waka tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda Fati Niger ta gwangwaje shugaban ƙasar Niger ɗin da wata zazzafar waka wanda babu shakka mutane da yawa suna alfahari da Fati Niger ɗin a koda yaushe sakamakon yadda take fitowa ta yabi shugaban ƙasar Niger ɗin. A wannan karin yaban da ta yi mai ya kamata a ce duk wani ɗan Niger ya tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa don muka kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. A halin yanzu mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin mawaƙiya Fati Niger tana fitowa ta yi wasu zafafan waƙoƙi, amma a halin yanzu waƙar da ta yi wa shugaban ƙasar Niger waƙa ce wadda mutane da yawa suke alfahari da wannan waƙa. Tun ba yanzu ba mawaƙiya Fati Niger tana gwangwaje shugaban ƙasar Niger Birgeniya Janar Abdurrahman Chani da waƙoƙi masu ma'ana da kuma muhimmanci, wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Niger zai tabbatar da cewa Fati Niger ta kasance mai kishin ƙasar Niger kuma mai alfahari da ƙasar Niger ɗin, wanda mutane da yawa a halin yanzu su ma suna burin su ga cewa sun waƙe shugaban ƙasar Niger ɗin. To Fati Niger dai tana fitowa ta waƙe shugaban ƙasar Niger ɗin wato kuma Abdurrahman Chani, wanda a koda yaushe fatansa shine ga cewa ya killace ƙasar Niger haka zalika kuma ya yabi mutane waɗanda a yanzu haka shi ma suke yabansa, domin a yanzu haka mutanen da suke yabansa suna da matuƙar yawa kowa don kuma suke yabansa ba illa irin alkhairin da yake wa ƙasar Niger, ko mutane da yawa su ma shaida ne akan haka domin kuwa ya kasance jajirtaccen shugaba wanda a koda yaushe yake so ya ga cewa ya faranta wa talakawansa, su ma yanzu haka talakawan suke burin cewa su faranta mai. A yanzu haka mai sauraro a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Niger me za ka iya cewa akan waƙoƙin da Fati Niger take fitowa ta yi wa shugaban ƙasar Niger Abdurrahman Chani, domin kuwa ka san cewa tana yawan yi mai waƙa kuma mutanen ƙasar Niger suna alfahari da haka, domin a yanzu haka shi ne shugaban ƙasar Niger wanda mutane da yawa suke alfahari da shi. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a al'amuranmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo mana mafita dangane da al'amuran da suke damun ƙasashenmu gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro ne za ka iya cewa dangane da waƙar da ka saurara wacce Fati Niger ta yi wa shugaban ƙasar Niger wato kuma Abdurrahman Chani. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan, ya kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.